tasirifi gaskiya ne. Ka biyo mu har ƙarshen wannan karatu namu domin sanin ta yaya za ka yi aikin tasirifi ko kuma ka samu ƙarin bayani insha Allahu ta hanyar yi mana magana a WhatsApp ko kiran mu. Ina mana fatan alkhairi. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmin faɗin duniya musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Cotonou da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya daga naku Sharif Umar Mahadi. Abu na farko da zaka nema insha Allahu ka nemi sabuwar Ghana Must-Go ma'ana jaka sakot kenan. Kamar da kuke ganin ta sabuwa haka take tana miƙe kar ku samo ta insha Allah. Bayan ka same ta sai kai alwala kai nafila raka'a 2 kai mafitahul amal. Haka alhamdulillah. Bayan ka yi mafitahul amal insha Allahu sai ka ɗauko turare dama already za ka sai turaren da ake kira da Bukhor al-Qisdar al-Abanita. Original made in India insha Allah. Original Bukhor al-Qisdar al-Abanita. Kamar da kuke gani mun saka turaren a ciki mun kuma saka samfurin kalan kuɗin da muke buƙata mu samu a cikin wannan tasirifi. Kai ma za ka iya sawa amma za ka iya saka sefa, za ka iya sa naira, kai ma za ka iya sa dala, riyal, ringgit, jini, pounds, euro, dirham, dinar kowane kalan kuɗi za ka iya sakawa a ciki. Bayan ka saka a ciki insha Allahu sai ka zuge jakan. Bayan ka saka a ciki to za ka zuge jakan. Sai kai alwalanka kai nafila raka'a 2. Bayan kai nafila raka'a 2 kai mafitahul amal ɗinka insha Allah sai ka ɗauki wato ainihin wuridin da za ka ɗauka insha Allahu. Da farko za ka yi innama amruhu iza arada shay'a nan ya ƙulla kun fayakun. Bayan dai ka rufe jakan insha Allah. Bayan ka rufe jakan kamar da kuke gani za ka yi innama amruhu iza arada shay'a nan ya ƙulla kun fayakun. In ka karanta 1111. Bayan ka gama karantawa sai ka yi ajib ya kun faya'ilu wal jinni Ahmadu. Ajib ya kun faya'ilu wal jinni Ahmadu. Zan sake maimaitawa. Ajib ya kun faya'ilu wal jinni Ahmadu. Za ka yi 666. 666. Kada a manta da adadin fa, duka adadin kada a manta da su. Abinda baka gane ba za ka yi ta taɓa mu ta WhatsApp ta wannan lambobi insha Allah ko kira. Kana kammalawa ka buɗe jakan. Sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a. Tasiri ka tabbatar da cewa tasirifi gaskiya ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aikin bai da wahala. Bai da wahala amma ka tabbatar turaren da za ka siya na Bukhor al-Qisdar al-Abanita ka tabbatar da wannan turare mai kyan ne lallai made in India ne. Domin da yawa mutane suna siya sai su yi mana complain amma idan muka aika musu da turaren ko kuma suka zo suka sai turare a wajen mu za su yi yayi saboda Najeriyan sai a hankali. Yanzu za ka iya siyan turare kwalban ita ce amma ciki ruwan turaren ba shi bane an sauya shi ko kuma an yi mix da wani. Ta yaya za ka yi aiki ya yi to? Ina mana fatan alkhairi domin yin tasirifi akan ko ina kake insha Allah. Bisalam.